Alamin, sanin kanka ne duk duniya ina mugun kishinka. Sannan a masu kishin matan duniya, idan dai har ban zo ta ɗaya ba, zan zo ta biyu. In ban zo ta biyu ba, zan zo kai bari ma ka ji in gaya maka ba ma kowanne ba. Duk duniya babu wata ƴa mace da ta kai ni kishinka. Ina mugun kishinka saboda ina matuƙar son ka. Ina kishinka Al'amin. Farida, ina so ki sani. A duk duniyan nan, kuma da duniyata, babu wata 'ya mace da nake so kamar ki. Domin ke ce mafarkina a kodayaushe, a kowace awa, hatta minutes zuwa second. Babu wata 'ya mace da santa yake buga a cikin zuciyata tamkar ke. Alamin kenan. Ka san duk duniya ina matuƙar son ka, ina ƙaunar ka, bana son wani in ga ya raɓe ka, mace ko namiji, kai hatta ƙanwarka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya. Bana son in ga wani ya raɓe ka saboda matuƙar kishinka da nake. To amma ta yaya za a yi ka ce ni ce inuwar rayuwarka, sannan kuma ni ce farin cikinka, bayan abubuwan da na ji mutane suna faɗa akan banda kuma wanda ni nake gani. Ina kishinka Alami, ka tausaya wa rayuwata, ina kishinka. Farida, ina so kar ki bari kishi ya kai ki wani tudu da zai haifar da matsala a tsakaninmu. Wani irin rusawa ya kake so in yi da rayuwata Alami? Diga da mutane suke yi da wasu ƙananan maganganu da za su dinga kawo ki, ya kamata ki tsaya ki tantance, ki gane cewa waɗannan masoyanki ne ko kuma maƙiyanki ne, mutane ne masu sona da ke ko kuma mutane ne masu son su ga sun rusa soyayya da suke tsakanina da ke. Farida, ki riƙe ni ɗaya, za ki ci gaba da yin farin ciki kamar yadda kika zame min inuwa a gare ni. Ina da tabbacin cewa ni ma zan zame miki inuwa a lokacin da rana ta fito, haka kuma zan zame miki tamkar ambulara a lokacin da ruwan sama yake sauka ni. Ni fa abin da ma fa kai fa ba daidai ba, ganin sa nake yi a daidai saboda ina son ka, amma me isa za ka rika haɗa ni da wasu matan? Ina matuƙar son ka Alamin, ka daina haɗa ni da kowa, wallahi zan iya aikata komai akan kowace ƴa mace. Kowace ce ita. Farida, abin da kika zo da shi a zuciyarki domin tunanin na yaudare ki ko ƙarya a gare ki kwata da shi, ki ƙara bani dama ta biyu domin cewa idan kuskure ne a baya ma na gyara shi. Ina so ki tabbatar da cewa shi kishi Farida, idan za ki yi shi ki dinga samar full stop, domin idan ba ki samar full stop a dalilin hakan ne za a samu abin da zai karya soyayya.